taimaka da sadaka fi sabilillahi. A taimaka da sadaka fi sabilillahi. Kai. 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 Ja'e. Nan Maryam. Ka san me? A'a. Baran nan fa ko ina samun kuɗi a baran nan. Ni ma wallahi ina san muna samun kuɗi Maryam. Gaskiya ba laifi mutane suna taimakawa Ja'e. Sosai muna samun kuɗi. Muna tashi ma bakin titi zamu yi amma kin san me fa da Maryam? Ni ina tunanin wallahi Maryam baran nan ba sana'a bace Maryam. Kai Ja'e me zai samu babbara? Kai mun ga muna samun arziki. Muna samun kuɗi amma ba sana'a bane. In zan saboda me ya faru? A'a. Sana'a fa shine wanda da mu je mu yi da kanmu fa. Mu je mu fara gini, mu fara koyon sana'a, mu je mu fara koyon ko dinki ko in sigaran takalmi ko wani abu. Kin san saboda me ya faru? Yanzu a baran nan fa ki lissafa da an ba mu kuɗin gidai mu boye. Ba ma sawa ba ma ci dai mu aje. Idan muka aje kuma yara ma su zo su kwashe mana kuɗi. Kuma banda ma wannan ma Maryam, to ai bara ma ba sana'a bane. Duba wa'inda muke yi da su. Sai dai kidan mutum ya ce min shekara goma, shekara takwas yake yin bara. Kuma har yanzu kullun yana nan yana da kuɗi amma bai iya cimma kanshi. Kuma ki duba wani abu. Kin san wai me nake dubawa ne a harkan nan ma? Na baran nan ma yanda zaki ga ma ba ci. Yanda zaki ga ba ci gaba. Muna cikin wani hali. Bayan da rami. Amma ai adda tana maganin komai ko baki gane ba Ja'e ka san me Ja'e sai ka ji ni ma na yadda da maganan ka na gamsu da maganan ka gaskiya bara ba abin yi bane Ja'e da baran nan gwara kuma je mu samu ko iban kankare ne ko daga bulo ne kai Ja'e inda ma ake da mu nan nan Ja'e gwara mu je mu samu ko wata katuwar gona ne a ba mu maje mu noma muna noma idan damuna ya ba wani shekaran mi namu ko ka gani da kudin nan da muka samu ka san me zan dan sissiyo dan abubuwan saidawa haka na mata dan abin da bara a rasa ba sai in dinga saida mu mutane ka gani muna yin noman nan mun yi san me faru ko ai yanzu ya kamata kowa ma ya koma yayi noma ne a koma gona ki san sore me faru ki a gona fa ana samun riba ba shi bane kakannin mu yake yi ba da kuma ka san me aka ce Ja'e a'a an ce noma tushen arziki zamu arziki kenan to ka gani ka san Allah da yawon baran nan ko wallahi Ja'e gwara mu koma noma dan kudin da muka samu mu je mu dan samu mu sai dan taki ko yaya yake ko alayyahu da rama ne gwara mu shuka ya fito mu iba mu je mu kai kasuwa muna siyarwa Ja'e za mu samu arziki me amfanin wannan yawon baran da muke Maryam abinda za mu yi kenan wannan shawaran naki ne Maryam me da yayi wallahi ni zuciya na ba zai mutu ba da karfin mu kuma ka san me kuma wa'inda muke harkan baran nan da su in muka je zan same su in gaya musu in sun ga za su bi su yi in za kuma su ci gaba da bara mu dai daga yau in Allah ya so ya yarda mun daina bara gani kuma ka ne mun kanka kuma haka ma gwamnati baki da ba ta dinga kila ba ta dinga tallafa mana tana ba mu taki na manoma idan da mun yayi ko ba haka ba Ja'e mana barka ji wani ko inda zai zo ya same mu muna sana'a na rantse maka da Allah Ja'e zai ci ku an san wannan gashi ku kara ku jari saboda mene ya ganka kana neman na kanka kana neman halsinka amma ka je kalle ka katin ka da kai ni ma gani nan da karfi na a jikina Ja'e mun je muna bara wani sai dai ya dau 20 goma ya baka ya ce gayi nan sadaka ka zo na zuciyanka ta mutu amma aka ga kana neman na kanka Ja'e wallahi zo mu tafi su ma gaskiya za mu gaya musu mu je in za su ci ji in ba su ji ba ni dai daga yau na je mu gaya musu ka zo mu je baran nan ba ni ma ka zo mu je eh mana ka zo mu je yayi kin gane zuwa ka tabbata